Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Yo, zamu gabatar muku da wasu application guda biyu wanda in ka saka wayar ka zasu haska sosai matuƙa zaka iya burge abokananka ko kuma wata budurwarka. Da farko dai bari mu fara daga kan wannan application mai suna strip launcher. Shi wannan launcher yana gyara waya sosai matuƙa, yana kuma ƙara mata kyau dan zaka gani kaman kana aiki da tablet ne. Dan haka yan uwa ku biyo mu ga shi nan, wannan shine strip launcher. Bari mu gwada saka shi ku ga yanda yake buɗewa. Yo, wannan shine fuskar strip launcher. Dan haka yanzu wannan da ita ake aiki, wannan shine zai kai ka zuwa cikin inkon ɗinka. Ga sunan kowanne ga su ɗaya bayan ɗaya. Wannan kuma shine home, sai kuma wannan wajen yin playing ɗin audio, sai kuma wannan shi kuma ɓangaren wayar. Dan haka wannan application yana da matuƙar kyau sosai, yana ƙara haska cikin waya nesa ba kusa ba. Dan haka muna fatan cewa wannan application zai burge ku kuma zai sa ku ji daɗin kallon wannan bidiyo namu. Ina fatan cewa za ku yi mana subscribing a channel namu domin samun ci gaba da irin bidiyoyin nan insha Allah. Sai kuma application na biyu wanda shi ma insha Allah yanzu za mu haska muku shi yanda yake. Shi kuma wannan application ɗin da shi za ka gyara kira irin wanda zai shigo wayar ka kai tsaye. Idan ya shigo wayar ka zai haska maka fuskar wayar ka sosai matuƙa. Shi kuma wannan gashi nan sun ce color phone, bari mu gwada saka shi. Shi ma kai tsaye ka hau za ka ga yanda yake buɗewa, yake gyara fuskar waya a daidai lokacin da ka kira shi. Ga misalin hoton da yake kai. Da wannan hoton ana gyara waya sosai insha Allah. Sai kuma wannan hoto nashi na biyu. Kuma wannan hoto yana yi yana motsi ne kamar haka yanda kuka gani. Kuma sannan yana flash ta baya, yana haskawa alamun kira ya shigo. Ta gaba ma kuma gashi nan zai dinga canjawa iya yanda kuke buƙata dai. In za ku ɗauko wannan application ɗin kai tsaye za ku tafi ta Play Store ku rubuta color phone. Gashi nan insha Allah za ku same shi. Sai kuma wannan ta biyun ita ma strip launcher. In ka shiga ka rubuta strip launcher shi ma za ka same shi wannan. Mun gode.